أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدم دار اللازم. السلام عليكم. mun da kan karatun mu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sorry, dausayin alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, duk da mun daɗe ba mu yi samu damar yin wannan karatu ba, mun tsaya cikin sautu Ali Imrana, fadin Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa inni sammaytuha maryama wa inni u'izuha bika zurriyataha minash shaitanir rajim. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت ومن عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. yace wani sammaituwa Maryama, cewa lokacin da Hannatu bintu Faqus matar Imrana, bayan ta yi alkawari cewa abinda duk ta yi fa za ta sadaukar wa masallaci, ya yi hidima a masallacin Qudus, sai kuma ta zo aiwa ta fi mace, ta ce ya Ubangiji ga abin na haifan ta zama mace, amma dai ban fasa ba. Da ta na kira ta Maryam da yarensu na Saryananci yana nufin sajida, wato abida. Ban fasa ba har yanzu, ina nema mata tsari da ita da zuri'anta gabarin shaitan. Imam Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min mauludin yulad illa wa qad massahu shaytan aw kama qala ma zamana. Ba ta haifan wani jariri ba face shaitan ya shafa shi, saboda shafawan shaitan ne ma ya rike tsale kuka lokacin da ya sauko. illa Maryama wabnaha wabnaha au kama kalin ma zamana, cewa sai Maryam sai kuma ɗanta Annabi Isa, saboda wannan aya wa inni samaitu Maryam wa inni yuzu bika zuriyata min shaitanir rajim, saboda addu'ar da ita Hannatu sai Allah kuma ya karbi addu'a. To wannan kenan, sai ya zama Allah ya karbi wannan kyauta da ta bayar. Ba ta ce fataqabbal minni ba, innaka anta samiul alim, Allah ka karba mu, Allah kai ne mai ji, kai ne masani ba. To shine fataqabbalaha rabbuha, Allah taqabbal minni, Allah ka karba mu, inni nazartu laka ma fi banni muharraran fataqabbal minni. Allah na maka alƙawarin abin da ke cikin nan nawa, zan dauke masa duk wani haƙƙi na iyaye, sannan kuma iyaka kawai ya ta maka hidima. Allah ka karbi wannan kyauta da na ba, shi ne fataqabbalaha rabbuha, Allah sai ya karba, ubangijin ta ya karba. Ta ce rabbi taqabbal minni, fataqabbalaha rabbuha, ubangijin ta sai ya karba da kabulin hasani, kyakkyawan karba. Wa ambata nabatan hasanan, ya girmar da Maryam din girma mai kyau. Malaman tafsiri suna cewa girman da kowane yaro zai a shekara sai a ga ta yi shi a ƙasa da wata ɗaya, wataƙila na wata ɗaya ko bai wuce ta yi shi a mako ba, na mako a kwana ɗaya, ya zama ta yi girma da gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wa ambata nabatan hasanan wa kafalaha zakariya'u, sai annabi Zakariya alaihi salam shi ya karɓi renonta, saboda sauran almajiran shi Imran din wanda ke shugabansu ne na addini a lokacin, duk da dai ba annabi bane, amma shi shugaban su Zakariya almajiransa ne, da Zakariya da sauran abokansa almajiran Imran din. To da aka zo maganan wa zai rene ta, yar limamin su kuma limamin ya rasu, shi Imran din ya rasu, sai Zakariya ya ce musu a ni ya kamata ku bar wa renanta don ni ke auren yar uwarta. Sai sauran suka ce a alhamdulillah, ba za mu yadda ba, wannan ake alkhairi ba za mu yadda ka tafi da shi kai kaɗai ba, sai dai in Allah ya mana hukunci. To shine Allah ya musu shari'a cewa su tafi kogin Jordan, kowa ya jefa alƙalaminsa akan ruwa, alƙalamin da suke rubuta Taura da shi,
in sun ji ba duk wanda nasu alƙalami ya tsaya akan ruwa bai nitse ba to shine Allah ya karba zai reni ita sai da Maryam alaihi salam. To shine sai suka je suka jefa suka jefa sauran duk alƙalamin su ya nitse, sai alƙalamin sai da shi sayyidina Zakariya alaihi salam shi kaɗai ne yanzu akan ruwa, alaman shi Allah ya karba. Shine alqur'ani ke ce ma yake alaihi salatu wassalam wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun. Sadakallahu alazim. Ya rasulullahi, dan ya nuna wannan labari na gaibu ne na wahayi, wato kake ba su wanda ke shirya kai annabi Allah ne, ba ka nan a tare da su a lokacin da suke jefa alƙalmansu akan kogin Jordan akan cewa wane ne zai reni Maryam a cikin su. Amma kun da zai bijirta su lokacin suke jayyar nan ma ba ka nan alaihi salatu wassalam, amma gashi kana ba su labari, in kai ba annabi bane to ta ina ka samu labarin nan? Shine wa kafalaha Zakariya. In an karanta da wa kafalaha Zakariya wanda mun kira annafi'ul madani riwayan warshu haka muke karanta, wa kafalaha ba shadda akan fadin, wato fadin mukhaffafa ne ba mushaddada ba, cewa sai Zakariya ya dauki renanta. Amma sauran kirawoyi kamar na Asim al-Kufi suna karanta wa kaffalaha Zakariya, sai muka ba wa Zakariya renanta. Akwai bambanci a tafsiri, in aka ce wa kafalaha Zakariya, Zakariya ya dauki renanta, kaman fi'ili madi na ayyuhum yakfulu Maryam kenan, wa kafalaha bitakfif. Amma bitashdid wa kaffalaha sai Allah ya bawa, shin wa kaffalaha sai ya zama wa kaffalaha wato matufi ne akan fataqabbalaha rabbuha ikabulin hasani wa ambataha wa ulatafi nabata nasana wa kaffalaha wannan wato wawul ataf ne, wa kaffalaha Allah da ya karbe ta kyakkyawan karba, ya tsiro da ta kyakkyawan tsirowa, shi ya ba wa Zakariya amanar renanta. Shine wa kaffalaha kenan Zakariya. Kullama dakhala alai, in kuma wa kafalaha ne to wawun ne ya zama wawul ibtida, wa kafalaha Zakariya fa taqabbala rabbuha bi qawli hasan wa ambata nabata hasanan, ya kare. Wa kafalaha kuma zai zama wawul ibtida'i ne, wa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya daure nanta, ya dauki nauyin renanta. In wa kafala ne Allah ya daura masa. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mi'raba, duk lokacin da Annabi Zakariya dan da ya karbi renon nata, sai tunda dama an ce an sadaukar da ita ma hidiman masallaci, to sai dan gina mata mihrabi a cikin masallacin inda a ciki take keɓance. To duk lokacin da ya shiga wurin sai ya same ta abincin rani, in ana damina sai ya same ta shi take ci, ‘ya'yan itacen da ba a samu su da damina sai da rani. Idan da ranin ne ko sai ya same ta da na damina, inda bazara ya same ta da na hunturu, na hunturu ya same ta da na bazara. Abincin da babu shi a ƙasar a wannan lokaci bai tsiro ba lokacin tsirowarsa ba ne, sai ya ganta da shi. To wannan yasa yake tambayanta anna laki hadha, ai min aina. Anna yana da fassara da yawa, anna yana nufin min aina laki hadha, ta ina wannan, ta ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, sai wannan ai ba wani abu mamaki bane, daga wurin Allah ne. Shi kuma Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ba tare da kidayawa ba a mar iyaka subhanahu wata'ala akan duk abin da zai yi, kuma bai buƙatar sababi in zai yi subhanahu wata'ala. Abin da kawai ke buƙata irada. Allah bai da buƙata zuwa ga komai, amma abin da ake so ya zama akwai shi kafin ka ga iko Allah, ya zama Allah ya so abin ya faru. Shine innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. To wannan shine huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hidayawa ba. To a nan wurin da ta faɗa sai kamar ta yi wa Zakariya ilhama, yadda ka san ya cire darasi a wannan karatu babba,
idan dai Allah yana kawo ɗan itacen damina a lokacin rani ba lokacinsa ba, yana kawo na rani a lokacin damina, yana kawo na bazara a lokacin hunturu, yana kawo na hunturu a lokacin bazara, ba lokutansu ba lokacin tsirowansu ba. To irin wannan Allah kenan yana iya kawo ɗa ba lokacin haihuwarsa ba, ko da an wuce lokacin haihuwar yana iya ba da ɗa. To wannan magana da ta faɗa inna Allah ya zuga shi kuma huwa min indillah, Allah na iyawa. To hunalika da Zakariya rabbahu, a daidai wurin take a wurin Zakariya ya ɗaga hannu ya roki Allah ubangiji cewa tare da ya tsufa, inni wa hanal azmu minni washta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bi du'ai rabbi shaqiyan wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub wa ja'alhu rabbi radiyan, cewa gashi na tsufa, kasusuwa na sun yi rauni, kaina yayi furfura, wacce rasu shayban, sannan kuma duk da haka ban gajiya ba Allah, ban cire rai da sa rai da addu'a gare ka cewa zaka bani ba. Kuma gashi ina jin tsoro in na tafi ayan dangi ba lalle su rike wannan sako na addini da kyau, ne kiftul mawali min wara'i wa kanat imrati ya kiran ga mata ta kuma bakarara ce ba ta aihuwa, da haka fa habli min ladunka waliya, Allah ka bani magaji daga wurinka wanne jibinci lamurana zai karɓi wannan aiki ya rika yi, ya risu ni ya gaji wannan aiki na aikin annabta, wa yarisu min ali yaqub ya gaji wannan sirri na gidan annabi yaqub da ake ba da aka gadar man annabta. Allah ka mai da shi yarjejje a wurinka wa ta'ala rabbi radiyan. To hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, anan ne take Zakariya da ya ga Allah da ke kawo dan itace ba lokacin sa ba, sai zai kawo dama ba lokacin, zaka Allah ka bani zuri'a mai tsafta mai tsarki, zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, Allah kai mai jin addu'a ne. izna da rabbahu nida'an khafiyan, zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiyan innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Lokacin da Zakariya ya kira ubangiji addu'a a boye, to kaga wannan addu'ar ta cikin suratu Maryam a suratu Ali Imran, cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, in kana so ka gane a bayyane ko a boye sai ka je Maryam, suratu Maryam. In kana so ka gane iya addu'ar ko akwai ƙarin bayani sai ka je suratu Maryam, sai ka ji inda yake rabbi inni wa hanal azmi minni washta'ala ar-rasu shayban. Ba yana sanar da Allah abinda Allah yake bukatan sani bane, a'a yana wasila da wannan a matsayin yana neman jin kai daga Allah ya tausaya mar ne, wa hanal azmi minni washta'ala ar-rasu shayban. Duk wanda yake wannan ne yana bukatan jin kai da tausayawa, to Allah ya ji kansa ya bashi ɗa a wannan shekaru da ya tsuba. Allah da ya ba mu da ya ita ce ba lokacin su ba, shi ma ya bashi ɗa ko da ba lokacin aihuwan ɗan ba. Wa ta'alu rabbi radiyan. So wannan kenan cewa innaka sami'ud du'a. To a wurin kuma inda farawa da iyawa take a wurin daga yin addu'ar sai ga mala'iku sun kira shi, fanadatul mala'ikatu, take wannan fadin wato fa'ul fujaati, take yana addu'ar Allah ya karba sai mala'iku suka kira shi. wa huwa qa'imu yusalli fil mihrab, yana sallah a masallaci, sai suka kira shi suka ce masa ne annallahi yubashshiruka biha musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaga a can kuma a Maryam ba faɗi sunan mala'ikun ba, sai aka nuna Allah kai tsaye ne ya kira shi, amma tunda mala'ikun sakon Allah suka isar, to sakon na Allah ne, kamar Allah ne ya kira shi kai tsaye. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyyan. Nan kuma annallahi yubashshiruka bi kalimat inna Allah ba malakatu qamsu annallahi yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Allah yana maka albishir da annabi alayhi salam, an sa masa suna Yahya ne in ji malamai dan a bashi nutsuwa a zuciyarsa, cewa kar ya ji tsoro an bashi da lokacin ya tsufa ya dauka ko yaron zai mutu yana karami. A'a, Yahya yaron zai rayu. Har malamai suna bada fa'ida, idan mutum ana yawan masa aihuwa suna mutuwa jarirai, kullum aka aihu
da ya mutu kullu aka da ya mutu to yasa in ya sake samu aiwa ya sa ya haya insha Allah wannan zai rayu ya girma ba wai ba zai mutu bane amma zai rayu sai ya girma ba zai mutu yana karami ba insha Allah saboda wannan sirrin anna la yubashshiruka bi haya musaddiqan bi kalimatin min Allah a cikin Maryam sai ya faɗi cewa lam naj'allahu min qablu samiyya shi wannan Yahayan ba mu taɓa martafara ba Allah bai taɓa naɗa wani sunan wani bawa suna Yahaya kafin annabi Yahaya ba shine farkon mai wannan suna shine lam naj'allahu min qablu samiyya musaddiqan bi kalimatin Allah wa sayyidan kuma zai zo yana shugaba wa hasuran mutum ne wanda sha'anin mata bai dame shi ba kwata-kwata mutum ne mai matsanancin kamewa wa nabi'an min as-salihin kuma babba ne cikin annabawa wanda yake annabi ne fitacce a cikin annabawa salihai da duka annabawan Allah salihai to wa nabi'an min as-salihin lan naj'al min qablu samiya to kaga fa shi ya roka Allah ne ya karba shi ya roka Allah ne ya karba amma shi kansa ijabar ta bashi mamaki kuma bai boye mamakin ba sai da ya bayyana wa Allah tare da shi ya roka kuma ba ya roka bane ya roka ne don a karbi roƙon an kuma karba amma ijabar sai ta bashi mamaki anna yakunu li gulam wa kanat imraati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiyan to yadda ya tambayi Maryam anna laki haza kala ya Maryamu anna laki haza kala tuwa min indillah haka nan ma tambayi anna yakunu li gulam ta yaya ni ko zan samu da ba yana inkarin ikon Allah ba yana inkari a mamakin yadda wato rashin asbab na samun abin da ake nema kuma ga albishi an masa an ce kare damu zai samu shi yasa yake mamaki anna yakunu li gulam ya ubangi ko ta zan samu dawa kanat imrati aqira duk sabuban samun dan sun kaufa matata dai bakarara ce ba ta aiwa aqiran ni kuma kai balagtu bil jibari utiyan na riga na kai a shekaru na kai marhala ta shekaru na inda za a ɗebe tsammani da aiwa to nan a cikin Maryam kenan kuma anna yakunu li waladun waladun li gulamun wa kanta da cewa wa sai da wasu misali ƙarfi ne kulli waladun wa kan balagni al-kibar wa imra'ati aqir anna yakunu li waladun li gulamun li waladun wa kan balagni al-kibar wa imra'ati aqir qala kazalika Allah yaf'alu ma yasha yace ai Allah kenan qala kazalika qala rabbuka huwa alayhi hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an yace ai in kaga ana lissafa sababi to ba Allah bane ai Allah kan dama qala kazalika Allah yaf'alu ma sha Allah kan abin da ya ga dama anan Ali Imran kenan a Maryam kuma qala kazalika qala rabbuka yace haka ubangijinka ya faɗa ya hukunta kuma zai faru kuma yana cewa huwa alayya hayyin wannan shi yafi komai sauki a wurina Allah yakan kira abu yace huwa alayya hayyin wannan mai sauki ne a wurina yakan kira wani abu ko yace wa huwa allazi yabda'u khalqa summa yu'idu wa huwa ahwan alayya ya ma fi hayyin kenan shine ahwan walau al-masalul a'la fi as-samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim yakan faɗi kirkiran halitta sannan in ta mutu kuma ya tashe ta ranar alƙiyama ya ci to ai wannan yafi komai sauki a wurina ahawan wannan huwa alayya hayyin baka da a baka aiwa lokacin da ka tsufa ka wuce shekarun aiwa matarka bakarara ba ta aiwa a ba ta lafiya fastajabna lahu wa habna lahu yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in sadaqallahu alazim aswatul anbiya yake cewa sai muka amsa masa addu'a wa zakariya idna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin cewa Allah karka bar ni kadai ban da magaji Allah dai ko ma waye gaji wani karshe kai ne magaji
inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Kai zaka gaji kasa da abin da yake bayan ta, kowa zai tafi barka subhanaka wa ta'ala ita, amma kar ka hana ni magaji, kar ka bani ni kadai ya ubangiji. Sai ce fastajabna lahu, muka karba masa addu'a, wa abna lahu yahya, muka bashi da mai suna yahya, wa aslahana lahu zawjahu, muka ba wa matarsa lafiya wacce cikin bakarara ba ta aiwa, muka ba ta lafiya. To kaga innahum kanu yusari'una fil khairati wa ila gaban warhaba wa kanu lana khashi'ina. Annaba masu gaggawan zuwa aikin alheri ne, kuma in suna addu'a suna roƙon mu, suna addu'a cikin kwaɗayin mu, ba su cikin firgici suke roƙon Allah. Wa ila gaban warhaba. To wannan kenan cewa wakati kala kazalika kala wa qad khalaqtuka min qabl, kar ka manta ai neman sababin cewa sai in matarka lafiyar ta su shekaru ka kanana, ai wannan na ba na ubangiji bai bukatan wannan, dan kai kanka ya haya, kai kanka Zakariya din wa qad khalaqtuka min qabl, kar ka manta na halicce ka tun kafin yau, tun kan yanzu na kirkiro ka da baka, walam takushi an lokacin da babu kai baka zo duniya, baka cikin halitta, baka zama cikin kasantattu ba, na kere ka sai baka da zai zama wahala, ai ba zai ba. Wa alayya hayyin. To a wajen Allah ba wani abin da ce kaza ya fi kaza sauki wajen Allah, komai ma daidai suke wajen sauki. Yakan faɗa ne saboda mu yan adam ana magana da mu akwai abin da ake kira relativity, wato a ce dangane da kaza ya fi kaza, dangane da kaza ya fi kaza. To wannan ne yasa in Allah zai magana da mutum, da mutane ne ake magana da mu, kuma dan mu ake maganar, sai a dauki irin terms na mutane ana amfani da su, amma Allah ya tsarkaka gabarin kaza ya fi sauki ko kaza ya fi wahala, ba wani abu mai wahala wurin Allah subhanahu wataala. Wa khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, mu halicce ka tun kana ba komai ba. Wannan ya isa aya, ya isa amfani. Wannan malamai suna ba da fa'ida, duk macen da ba ta aihuwa, ta yi aure can gidan ta fita ba ta samu aihuwa ba, ta sake wani aure wani gidan ba ta samu aihuwa ba, ta je can ma ba ta samu aihuwa ba, ta je nan ba ta samu aihuwa ba, in dai ta rasa aihuwa insha Allah ta rika rubuta wannan aya, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina, tana sha, insha Allah za ta samu ciki ta yi, insha Allah. Yadda Allah ya ba wa Zakariya da bayan ya tsufa ya wuce aihuwa, matarsa tana bakarara, kuma Allah ya ce ya ba ta lafiya ta aihu, to duk mace da take tana buƙatar aihuwa ta rasa, ta rika rubuta rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina, tana wankewa tana sha, insha Allah Allah zai ba ta aihuwa. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, qala rabbi ij'al li aya. Yace to Allah na yadda, na karba, amma Allah yana so ka samu alama da za ta nuna mu cewa lalle wannan abin zai faru. Lokacin in yazo in ta dau cikin Allah ka nuna mu alama. To wannan don alama ya ƙara godiya wurin Allah ne. Dan uwa za mu tsaya nan insha Allah, sai mun sake dawo mu daura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ma wulid wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.